wannan. Kun gani hanyoyin da ake yi, yanzu wagga hanya ni na taɓa biyarta ana yin ta cikin watan 12,994 na hito daga Agades. Da in ka hito da Agades tunda fitina wannan ba ta sa ka tahi in ba ka tare da sojawa in kai kaɗai ne, ni kuma ni kaɗai ne da iyalina. Sai da mun ka sabko tatawa, mun ka zo mun ka ɗauki hanya, mun ka zo mun ka wuce ta Maraɗi, mun ka yi Zandar daga Agades 1994. Wannan hanyar lokacin nan tsakankanan nan Caduwa da can zuwa Tesawa ana ta yin ta, ba a ma ƙare ta ba, sai ƙura. Yau shekara 30 hanyar nan ta yi, kowa ya ga wadda ta zam zare, mota biyu ba su iya gamuwa. Duk nasarun kuma suna nan cikin ƙasashenmu, ko babu sunan hanya sai da ta zanzare, mota biyu ba su iya gama, kai ko velo biyu gare ku ba ku gamuwa. Sai shekaran jiya da Premier Minister ya zo, insha Allah wannan hanyar da da Allah ta yi ta ƙare, insha Allah. Ba mu tsaya ga wannan ba, kun ga mutane da sun ka zo wajen dogo jirgin ƙasa wanda zai tasowa daga Najeriya, waccan shiga ma na yi muku zancen shi, insha Allah nan da sa rai cikin 2027 shekara mai zuwa zai shigowa Maraɗi in Allah ya yarda, muna tsammanin wannan. Banda shi kwanakin baya na yi muku zancen ruwa ana ta yin su foraji fizan yana nan cikin jihar Maraɗi ko yana yi. Banda wannan bututu wanga mai ɗoka iska na gas wanda ake dahuwa da shi, kun ga sun zo sun wuce kwanakin bayan ne, bai wuce sati guda ba. Ana ga dibin hanyar da zai biya, ya hito daga Najeriya ya shigo Niger, ya ratsa Niger ya je Algeria. Insha Allah wannan shi kuma aiki ne ga 'yan ƙasa za su samu. Banda wannan muna da niyya na wuta bisa kai ga program na salkadam na wannan, ko da ba a kan mun shiga hannu ba, amma in an samu an yi shi wajen kilo megawatt 600, astagfirullah, megawatt 600 za a samu. Duk matsalar wutanmu insha Allah za ta karewa ta cikin faɗin Nijar. Ko yanzu na gayi abin da mun kai, amma in mun samu mun yi wannan shi kuma ci gaba ne babba ga ƙasarmu, yalla sai mu saida mu wasu ƙasashe in Allah ya yarda. Kenan akwai haske. Banda wannan bisa kai ga gimshiki na 4 wanda ke kula da rayuwar 'yan adam da karatun ɗiyanmu da jikokinmu, muna nan muna yi nan cikin Maraɗi, region ɗin Maraɗi, ana yin CSE 15, kowa ya sani 35 ne, Zandar ana yin 20, nan ana yin 15 don kiwon lahiyar 'yan ƙasar Nijar, wadda nauyin da a bisa gwamnati na kula da lahiyar 'yan ƙasa mu samu mu sabke shi. Banda wannan akwai abubuwa da dama da ake nan ana ta yaɗawa, sai dai mu yi fatan Allah ya sa mu samu mu ga mun ƙare su ko ko mun fara su, wadda 'yan ƙasa duka za su wadata. Kenan mu ci gaba da sallah da roƙon Allah da addu'a, ƙasanmu kwanciyar hankali ta ɗore, arzikin 'yan ƙasanmu ya unhwani 'yan ƙasanmu cikin kwanciyar hankali ba cikin tashin hankali ba. Abincin bakinmu kai ya baye mu da rai da Allah kuma ba zai bayan mu ba. Likitocinmu da makarantunmu dan ɗiyanmu su samu su ma wadda kowa ke tsaya gida ya yi karatu sai ya kai ajin da yake so, mu ma 'yan ƙasanmu su tsaya su yi karatu sai su kai ajin da suke so. In ka ga 'yan ƙwararri da za su hita yalla ajin da babu ne cikin ƙasanmu Nijar, shi kuma muna roƙon Allah ya ba mu basira da guri na cika wannan alƙawalin da ɗan ƙasar Nijar
ba sai ya hita ƙasar waje ba da ilimi, in dai ilimi yake so kowane iri ne zai samu shi cikin ƙasar Nijar. Ban tsaida ku ga rana sai in yi fata damana wannan da take ci gaba Allah ya sa ta zamanto damana mai albarka, kuma ɗan uwancin da na gayi tsakankanin Katsina da Gobir ya zamanto ya shiga kunnenku, ya kama zuciyarku. Gobe ban son in ji wata magana da ba haka nan ba, tunda mutum kan yayi wata magana da ba haka nan ba ya diba gidan shi, ɗiyan shi ba su yi shekara 20 ba, amma so nawa yake raba su suna dambe, bale ƙasashen da sun kai shekara 1000 cikin kwanciyar hankali. Allah ya kare ƙasarmu Nijar. Allah ya sa duk abin da a cikin zuciyarmu na alheri zuwa ga ƙasar Nijar mu tabbatar da shi. Amin. Ba mu cewa alkawali mun ka ɗauko ma ƴan ƙasa kan mu zo, ciwon ƙasarmu ya sa mun ka zo, ciwon ƙasarmu da muke ji shi ya sa mun ka zo. Kenan kan wani ya ce ga alkawalin da mun ka ɗoka mishi mun ka zo, alkawalin da kake dibi mun ɗoka maka wannan mu shi ya sa mun ka zo. Kenan abu ne da mun ka zo da cikin zuciya ne yake, muna ganin walaƙaicin da ƙasarmu ke fuskanta shi ya sa mun ka zo, muna ganin walaƙaicin da ake so a sa ƙasarmu ciki. Magana ce ku bi ta da hankali za ku ganewa abin da nake gai. Nijar walaƙaici an ka so a sa ta bisa kai ga 'yan ƙasar Nijar a ba su matsayin da tun ga kakin nan mu ba mu san shi ba, ko milkin mallaka bai sa mun ka san shi ba, tunda milkin mallaka ba ɗan Nijar duka ne sun ka zo sun ka kwanta gaban Nasara ba, da dama sun mutu dan sun kire da su kwanta, sun ƙara su mutu da su kwanta gaban Nasara. To irin wannan walaƙaici da cikin shi ne za a jefa Nijar in ba da Allah ya ba mu sa'a ba, ya ba mu basira, ya taimake mu mun ka komo. Kenan mu alƙawali tsakankanin ƙasarmu ne, ba tsakankanin 'yan ƙasarmu ba ne. Ina son mutane su san ma'anar zancen da nike yi musu. Walaƙaicin ƙasarmu shi ya kamu. Muna son mu ga ƙasarmu ta yi ƙasashe duka daraja da ɗaukaka, ba cikin walaƙaicin ba da ake yi niyyar jefa ta. Kuma shi Allah ya san abin da nike gai, kuma Allah shi zai yi muni shaidu. Allah ya taimaka. Mun gode sosai.